ingiza su kiyama akwai ni a ciki. Allah ya sa mu cika da imani. Barkanku da zuwa shafin labarin arewaci. Kada ku manta da dangwala mana alamar subscribe da dangwala mana alamar karawar sanarwa, dangwala mana alamar liking a koda yaushe. Kowa ya san cewa yanzu an fi ƙarfinmu, ba mu da tsimi, ba mu da dubara. To idan aka fi ƙarfinku me za ku yi? Allazina qala lahum an-nas allazina qala lahum an-nas الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم sai kaka فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل me za mu koya ma yaranmu وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل mataye a cikin gida me za mu yi ta cewa حسبنا الله ونعم الوكيل maza a waje me za mu dinga faɗi حسبنا الله ونعم الوكيل yan kasuwa a lokacin kasuwanci حسبنا الله ونعم الوكيل waɗanda ƙaddarar noma ta same su suna noma suna faɗin حسبنا الله ونعم الوكيل masu ragowar dabbobi makiyaya me za su dinga faɗi حسبنا الله ونعم الوكيل da 'yan babura da 'yan keke na fef me za su dinga cewa حسبنا الله ونعم الوكيل direbobin kurkura da na bosu me za su dinga cewa حسبنا الله ونعم الوكيل mutanen jihar Kaduna me za su ce حسبنا الله ونعم الوكيل makwabtanmu mutanen Katsina me za su dinga faɗi حسبنا الله ونعم الوكيل da Sokoto da Zamfara da Kebbi me za su dinga cewa حسبنا الله ونعم الوكيل talakawan Abuja da mutanen Niger حسبنا الله ونعم الوكيل 'yan Kogi da Kwara me za su dinga cewa حسبنا الله ونعم الوكيل da Kano da Jigawa da Bauchi حسبنا الله ونعم الوكيل Gombe da Yola da Taraba da Borno حسبنا الله ونعم الوكيل mutanen jihar Yobe me za su dinga faɗi حسبنا الله ونعم الوكيل 'yan uwanmu na Damaturu me za su dinga cewa حسبنا الله ونعم الوكيل mutanen Gaidam da Fataskum me za su dinga cewa حسبنا الله ونعم الوكيل headquarters sunna jihar Filaitu me za su dinga cewa حسبنا الله ونعم الوكيل idan mun tabbatin hasbunallahu me zai biyo baya انقلبوا بنعمة من الله bayan nan wa fadlin لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان kuma jama'a ku shaida ni na san bazan dade a duniya ba ina ga muku gaskiya saboda haka iya abin da na kunso na sakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jama'a na isar ko ban isar ba ban san wani sabon karatu da zamu yi ba wallahi wanda wannan majalisin ran tashin alkiyama zai bada shaida akai na ran tashin alkiyama kuma sai in kun ki Allah amma kafin ajalin mu yazo ragowar gaskiyar wallahi sai mun fade ta na san cikin mutanen da za a